Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin wannan ɗakin wasu shirye-shiryen tech ga takaitattun labarai da kuma wasanni. Binance ya ba da izinin tsari a Faransa. Masu bayar da sabis na VPN sun tada hankali a kan umarnin gwamnatin India. Suna shirya bar kasan idan gwamnatin bata samar musu da dakin da za su yi hidima ga kwastomominsu ba. Bankin cin gaban Afirka ya kaddamar da cibiyoyin horar da mata a ICT. Ƙari, Naira ta rage karfin tsari a kasuwannin gwamnati yayin da farashin dala ya ragu zuwa dala miliyan 108. An ba wa Binance babban musayar cryptocurrency duniya ta hanyar ciniki izini daga hukumomin Faransa don gudanar da musayar cryptocurrency a Faransa. An jera Binance yanzu a matsayin mai ba da sabis na kadari na digital mai rajista ta kungiyar masu sa ido kan kasuwan hannun jari ta Faransa AMF. Wannan yana nufin cewa musayar crypto na iya ba da ciniki da sabis na taro don Bitcoin da sauran cryptocurrencies. Amincewar da aka samu a Faransa wani muhimman mataki ne ga Binance ya zama babban musanya a cikin sararin cryptocurrency yayin da karin karar daga Turai ke shirin shigowa ta hanyar musayar. Duk da haka, musayar FTX shi ma yana haɓaka isarsa yayin da kamfanin ke bin bayan Binance don samun izini na tsari a duk faɗin duniya. Masu ba da sabis na cibiyar sadarwa masu zaman kansu VPN suna ƙara damuwa game da umarnin gwamnatin India wanda ya umarce su adana bayanai masu amfani har tsawon shekaru 5 tare da raba bayanai da hukumomi duk lokacin da ake bukata. Wasu daga cikin manyan kamfanonin VPN da suka hada da NordVPN sun shirya ficewa daga kasan idan gwamnatin bata samar musu da dakin da za su yi hidima ga kwastomominsu ba. Kuma kungiyoyin bayar da shawarwarin doka suna ba da shawara ga gwamnati ta cire bukatun da suka ke tasirin mai amfani. Umarnin wanda hukumar ma'aikatar kula da harkokin lantarki da fasahar sadarwa ta SATIN ta zartar a makon jiya kuma ya fara aiki daga ranar 28 ga watan Yuni. Bisa ga oda, ana nufin taimakawa wajen iyakance laifukan yanar gizo da abubuwan da suka faru na tsaro ta yanar gizo a cikin kasar. Duk da haka, masu ba da sabis na VPN a matsayin samfurinsu na asali sun ba da sirrin mai amfani mai mahimmanci don jawo hankalin abokan ciniki. Bankin cin gaba Afirka ya sanar da bude cibiyoyin horaswa don tantance sabbin fasahohin zamani don bunƙasa mata a fannin fasahar sadarwa da sadarwa. Sabbin cibiyoyin horar da digital na shirin Bankin cin gaba Afirka na coding za su tsara rabin wuraren horon na fari ga mata masu neman aiki. Bankin ya bayyana haka ne a ranar bikin 'yan matan duniya a fasahar watsa labarai da sadarwa ICT. Cewa shirin kodin na aikin yi wanda ke baiwa matasan Afirka dabarun zamani da suka bukata don ba da gudunmawa mai ma'ana ga tattalin arzikin digital na duniya wani bangare ne wa 'yan mata don neman sana'o'in kimiyya da fasaha. An rufe kasuwar canjin tsakanin Naira da dala Amurka kan 419 a kan dala 1 a kasuwar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki inda ake cinikin FX a hukumance. Farashin canji dala Amurka ta rage karfin tsari kan dala Amurka a ranar Alhamis inda aka rufe a kan dala 419 kan dala 1 daga 418 a kan dala 1 da aka samu an rufe kasuwar a makon jiya. An yi cinikin dala miliyan 108 a darajar FX ranar Alhamis wanda ya kai kashi 33 kasa da dala 162 da aka yi ciniki ranar Laraba. A halin da ake ciki, farashin musaya a kasuwan ya tsaya tsayin 590 zuwa dala 1.
Wannan dai ya zo ne daga bayanai da aka samu daga BDC da ke aiki a Najeriya. Mun gode da kasancewa da mu. Kada ku manta ku liking, ku sharing da kuma subscribing. Daga nan gidan talabijin Daba, Amina ke cewa mu jima lafiya.